A ga sakon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan haushi. Sama. Gaba da ganga liji karkai wa gida uzuri. Dan zakin nan na sifika ne na bugo sabon shiri. Mi zancen mai zikiri, addu'a kwance sihiri. Malam maikin kuduri, shafa'i dangin wuturi. Gaba har kera ya gari, mai jigawa a yiri. Gwamnan mu na alfahari, tattabara yar alkawari. Zaki dangin sukari, aiki ne, amma aikin malam ne nahu. Tsari ne, amma tsarin malam annahu. Layi ne, mu dai layin malam ne nahu. Gemu ne, amma gemun malam ai gemu. Wani ga gemun ne, bakwai ya kwashe gemun maki amma na kan daidai ne wannan gemu. Kalle man dodo, in za ya raba shi sai mun san. Shi ne ya saka ni in yi wannan wakar dan Modi. Ya saba rike mu baya gaji ya sabu dan Modi. In yi maka laifi ka yafe dan Allah dan Modi. Don ka tarabo ne mai dauke dukan wani nauyin lodi. Kuma kai sutura ne rufe ta wakar ka da babban yadi. A buga a bari in kai ne dai a saman su macuta Dan Modi kuma karka bari ko ka magauta. Da gyara shiri in karka bari a dana maka keta. Dan Modi Dan Modi kawai in jigawa mun san kai ka kamanta. Dan Modi Ko za su mutu tuta yin kai za ka rike ta. Dan Modi Sabon maki yan leman ne mai yi mana dodon kai ne. Nan ban mu amintacce ne man gamsu nagartacce ne. Maki yanzu na kan daidai ne layin Dan Modi na nan ne. Na sifika dan yatin ne na bala kuma LLG ne. Na awwal osi da yan muke na komanda Salihu Bambol. Na intergovernmental ne na ragaya nau'yan wudi ne. IS yalo ma nau ne galadi mai yalo ne da lawaye bujimi ne. Saradaunan marke gida ne sun masaki mu tare mu jode domin muke alkhairi ne. Ai dan Modi in ji maki mu bi APC mu da barki. in ji yan leman ai malam. To mu shigo gona ta ji taki. Ai yan leman ai malam. Abuja bora a ji yaki. Ai yan leman ai malam. Ina daɗi ringin saki postin. Ai yan leman ai malam. Taho daɗi ringin bidansin. in ji yan leman ai Aha, malam. aha, aha. A ga sabon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Ajigawa. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan haushi. A ga sakon janar ratan ba Makki Abubakar wanda ya dau tulin hidimar dan Modi ya yo takwas ajigawa. Masu bakin shiri su zumbuli sun gama shan miya sai kashi. A ga sabon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Ajigawa. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan haushi. Ina alkali ko sarki mahalicin duniya a wanda ya kaddara wa doki ya ta haniniya. A shi ne dai ya gaji kasan nan ta Najeriya da tsarin shugabanci har ta zamo jamhuriya. Cikin ta aka yi jihar da ake ta zama laulahiya. Tasirin gwamnatin malam mai sawa su kwanan haushi. A ga sabon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Ajigawa. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan Yau haushi. sabo ne na ɗauko tun daga ofis ɗin maki. Ya ce min Idris ɗan zaki zo tare farmaki. Ya gama hasada na so su saka mana shamaki. Kan neman nasarar malam ɗan Modi daki. Sun san in ya ja suka ja dole su siyo saki. A Makki Abubakar yau makiyansa da gona sun shakari. A ga sabon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Ajigawa. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan haushi. A tattabara tara wai tara ɗanta guda tara. Dan Modi Ce wani mu duka yake son yayi hatsin bara. shi yau ta Ranar isa ga kunya dan dolensa ya ɗaugara. shi yau ta Tun da jiga wata wadda uwa a cikin dara. dan Modi. A Umar na madi da nufin Allah zai nasara. Mai ta farin ciki bare ka gallo da kwanan haushi. Ga sabon janar Malam Makki Abubakar wanda ya dawo shirin gwamna dan Modi ya yo takwas. Ajigawa. Masu bakin ciki za su mace da bakin ciki dan haushi. A malam mai shaida yau ka gama tsaftace du jihar. Dan Modi